أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين من كار زوا وانا مكتب رتامو تا كو چنل تا متشوكت كمبيوتر ومن چي قبل درس من الكتاب من دونيا الإلكترونيك تحوسا كشينا بكو إن لم يكي مغانا أكن ترانزيستو دا إري رنسا أشافكا ندزكا وچي درس إن الآية دا نبيو من يمي مغانو أكن ترانزيستو مساوان BJT type nasa guda biyu da NPN da kuma PNP. Yanzu a wannan safan zamu shiga magana akan application na BJT transistor. Me application ma'ana inda ake aiki da shi da kuma amfanin da ake da shi. Na farko converters. Ana amfani da BJT transistor a yawancin converter. Converter kowa da ya san converter. Muna da inverter, muna da converter. Inverter yana daukan wutan DC ya mayar da shi AC. Converter kuma fa yana daukan wutan DC yana daukan wutan AC sai ya mayar da shi DC, ko kuma ya dauki DC ya mayar da shi DC, ko kuma ya dauki AC ya mayar da shi AC. Amma yawanci dai muna fadan su saboda synonyms ne. Mutum zai ce inverter yana nufin converter, ko ya ce converter yana nufin inverter. Amma kalmar inverter ya takaitu wanda muka fi sani akan menene, akan DC to AC. Ana amfani da shi a cikin converter kamar buck converter. Kwanaki na nuna muku insha Allah lokacin da muka zo a practical zan ƙara nunawa menene box, menene buck converter. Sannan akwai boost converter. Ana amfani da wannan transistor a ciki da kowane irin DC to DC, wannan kuma AC to AC. Ma'ana DC zai tutan DC ya mayar da shi DC ta yadda zai daga ko ya saukar. Sannan DC to AC zai dauki wutan DC kadan ya daga zuwa AC. Sannan AC to DC zai dauki wutan DC ya mayar wutan AC ya mayar DC. Sannan kuma AC to AC ya dauki wutan AC ya sake cire AC. Idan baka san kalman DC da AC ba, sai ka koma karatun mu na baya, ka je ka ji me muke nufi da AC to DC. Shi yasa dole karatun sai kana ginawa da na baya. Waje na biyu da ake amfani da transistor BJT shi ne temperature sensor. Ana amfani da shi a matsayin sensor, a cikin temperature sensor. Ana amfani da BJT domin a gano yanayin duniya na zafi ko sanyi, shine temperature. Za a ce yau dinnan zafin yanayi ya kai kamar a ce ambient temperature, yanzu in ka duba sai ka ji ya baka 30 degree Celsius degree ko 35 ko 25 gurgudo. In yayi kasa kuma zuwa da 18-15 kaza, in temperature ya zama zero, to abu komai zai daskare kenan. Kamar a cikin friji in ya zama zero, wataran ma kasa da zero zaka ji minus kaza. To in temperature yana hawa zafi yana karuwa. In temperature ya je 100 sai kaga komai ya fara tafasa. To zaka ga yanzu in muna jin zafi sai a ce yau fa ya kai degree 40, yau fa ya kai 42, yau fa ya hau 45. Lokacin sanyi ne, yau a ce temperature ma fa 25 ne, yau fa 20 ne, yau fa kaza ne. To wannan shine ana amfani da BJT. Sannan waje na uku clipper. Menene clipper? Ba clipper na aski ba, clipper irin yadda muka nuna lokacin diode, yadda zaka dinga gutsire a kwa frequency, wannan kadi din na abin nan na menene wutan AC, to shi ake cewa clipper. Ana amfani da BJT domin ai clipping kamar yadda diode yake yi. Nan an ce with the diode mun yi kuskure a nan, wato turanci muka zo muka sa, ko kuma na asali ne ban cire shi ba. Yauwa, kuma dauriyan a sarrafa shi nan wajen akwai kuskure. Ala ayyi hala, ana amfani da abin nan transistor a irin amfani da diode yake ta wajen clipping. Za a gutsire wani bangare a bar wani gutsire, a wani bangare a bar wani bangare. Na uku, ana amfani da BJT transistor a matsayin modulation da kuma demodulation. Akwai abin da lokacin da muke karatun computer an ba manta ba, a inda nake magana akan modem na yi wannan magana, modulator da demodulator. Modulator shine a mayar da wani signal da ya zo, yadda modem yake zai canza shi sai ya dauki wannan bayanan ya sa a jikinsa. Lokacin da zai fitar ta output kuma sai ya demodulator.
to ana amfani da BJT a demodulation da kuma modulation circuit da kuma amplitude modulation. Wannan kuma kamar a wanda suka yi communication ko kuma a ce abin da yake da suna wannan abin da ya shafi wannan na sadarwa kamar na gidan radio ko gidan TV duka ana amfani da wannan modulator da kuma demodulator. Amplitude modulation wannan kadi da yake nuna mun ka oscilloscope zamu nuna muku menene amplitude menene wannan kadin zaka ga signal din ya hau sama ya hau kasa wannan zigzag da yake yi to kamar na wutar nefa kwanaki na nuna muku zaka ga da yake 50 hertz ne ko 60 hertz zaka ga kadin dan kadan ne haka to akwai inda za a ji 500 1000 mana 1 kilo kenan har ma 1 megahertz zai zama gigahertz kadin ta yadda ido ba zai iya kallon shi ba hatta na wutar nefa ma ido baya iya kallon shi balle kuma na wannan wanda ya kai kilo ko kuma mega idan muka ka oscilloscope insha Allah za mu nuna muku musamman oscilloscope da yanzu na siya wannan nake fada na yi order me channel daya to zan nemi me channel biyu zuwa gaba in Allah ya dan hore mun wanda za mu sa muka signal din DC a gefe daya mu sa na AC a gefe daya kalli bambancin su da kadin su duk da dai a cikin takardarmu na electronic na daya mun nuna amma wannan za mu sake nuna shi mu sake bayani abu na gaba ana amfani da wannan transistor a wajen electronic switches yana matsayin kamar switch wajen kunnawa da kashewa shine muka ce ana amfani da BJT a inverter domin a canza wutan DC zuwa AC switch ya kunna ya kashe ya kunna ya kashe din wannan switch din da yake gurgudan yawansa to gurgudan yadda yake mayar da wutan DC din zuwa AC wannan kunna da kashewa za a ce ma cikin second daya zai yi so kaza zai yi so 100 200 2000 abun wato zai wa kwakwalwa ma nauyi idan muka zo da oscilloscope insha Allah za mu kusanto ma da nesa sannan amfani da shi automatic switch ana amfani da BJT a matsayin makunni mai aiki da kansa wato automatic switch lokaci kaza ya kunna lokaci kaza ya kashe shi ake cewa automatic switch to wannan duka application ne na me na BJT ko da makaranta aka ce maka kawo application na BJT akwai wasu ma za ka iya kawo wannan ɗaya biyu uku to an san insha Allah ka dauki hanyar amma babban aikin da wannan transistor yake mu sani amplification shine babban aikin sa to nan kuma sai muka ce formula and equation for bipolar junction transistor BJT mana formula shine ta yadda za ka kirge ka yi lissafi ka ce ma ga yadda karan zai shiga ga yadda zai fita to wanda sun iya lissafi ko sun iya calculation sun riga sun sani to current gain akwai abin da ake cewa current gain a jikin BJT transistor. There are two types of current gain in BJT, i.e. kamar ka ce wato kenan akwai alpha and beta. Alpha and beta wannan kalman ba A bane, kalma ne na Greek ko kuma harufan sunan ma kaman B naso. Ana kiran wannan alpha, wannan ana kiran sa beta. To alpha beta. To where IE is the emitter current. Idan ka kalli IE ana nufin emitter current a baya ma mun fada. IC ko is the collector current. Current din collector. IB kuma is the base current, current na base. Duk lokacin da ka ji an ce ma IE, IC, IB to in ka rike wannan to baka wannan sai a ce IE equal to I kaza, IC over kaza zai baka IB to sai ka fahimci wannan. Ana nufin na farko IE current na emitter, na biyu kuma current na collector, na uku kuma current na base. Duk inda ka ga I din kawai current ake nufi. Current ake nufi. Menene ampere din ake nufi? Ko micro ne ko milli ne ko am ne ko ma mene am dai ake nufi ka san da haka common base configuration a baya mun fada common base voltage gain common base voltage gain akwai voltage gain akwai current gain in common base configuration BJT is used as voltage gain amplifier ma'ana kamar yana girmama ba abin nan ne voltage ne in dai an yi masa hadin configuration configuration na menene base common base in dai base din shine a ground kamar ana girmama menene voltage ne where the gain AB in kaga an sa A sai aka yi lower script irin wannan V din dan karami a kasa a karatun computer ana kiran sa lower ba to AV din nan ka gani ka san me ake nufi ka san cewa voltage gain is the ratio of output voltage to input voltage ratio ne kamar a ce
1:5, 1:6, 1:9, 1:2 kaza ratio wani irge ko wani bangare in ka kasa wannan voltage da ya shiga input din to output din wani irge ne wanda in ka hada kuma zai daidai da abin da aka sa na input za a ce ma misali kasa 5 millivolt sai ya iya baka 1 volt ko 1.5 volt ko 2 volt kaga yayi me ya girmama voltage din ko kuma zaka iya control din abin da yake bukatan ayi control nashi da 1 volt to sai ka zo kai amfani da 1 millivolt menene millivolt volt ɗaya din zaka yanka shi ko ka kasa shi so dubu sai ka cire ɗaya shi ake nufi da millivolt to kai kana son abin da zaka sarrafa voltage ɗaya ya kamata ya sarrafa shi to an kai amfani da wannan haɗin configuration din nan zaka iya sarrafa abin da 1 millivolt shi zai iya sarrafa maka abin da zai iya kai 1 volt insha Allah muka zo ba mamaki mu ƙara yin bayani a cikin multimeter ko lokacin da muka zo practical to waya alpha equal to IC over IE in aka ce ma alpha ana amfani da shi a ilimin kimiyya waje da yawa wajen chemistry za a iya cewa alpha in karatun likitanci su ce alpha in wani su ce alpha to alpha din nan ba duka re in ka ji ma'anan su ɗaya ba alpha equal to kaza a waje kaza amma kuma alpha equal to kaza to anan kayan electronic musamman ma in ka zo wajen transistor in aka ce ma alpha to equal to IC over IE karan da yake jikin IC na collector idan ka raba shi akan karan na emitter to sai ya baka alpha daga an ce ma alpha ka san cewa IC over IE shine alpha idan kaga an sa ma RL L din lower script din karami a kasa in ka hada su daidai ba zai yi ba L din a kasa is the load resistance ana nufin resistance load din resistor ne amma wanda yake aiki a maimakon load shine load naka shine abin da yake jan karan din idan kaga R sai kaga an sa in a lower script din karami a kasa is the input resistance ana nufin input resistance ko a ce input impedance wannan resistor na input to wayannan wato terms din sai mutum ya rike so alpha ga abin da yake nufi RL ga abin da yake nufi to in aka zo common emitter configuration shi kuma fa akwai forward current gain is the ratio of output current IE the collector current IC to the input current IE the base current IB wato input current shine base current din kenan current da yake shiga ta wajen base kuma output kuma shine current da yake fita ta wajen collector shine ya ce ma IC to wannan din shi ake cewa forward current gain gain a wato current din da zai shiga a wajen B din dan kadan zai fitar ma a wajen C din da yawa to wannan zaka ga wannan ba B bane an yi mar abin nan kasa nan ana kiransa beta sai ka sa F dan karami beta mana forward current din beta current beta F equal to HFE lokacin da muke karatu na multimeter na fada muku menene HFE har ma mun gwada a jikin multimeter irin wasu din akwai inda zaka ga an sa C an sa B an sa E na PNP da NPN in ka yoko transistor ka sa zai nuna ma me HFE na shi ma'ana yadda yake rubanya maka karan to beta F equal to HFE yana daidai da HFE na transistor to HFE din yana daidai da kuma IC over IB ma'ana zaka iya fara ta gaba sai ka ce IC over IB equal to HFE IC over IB equal to HFE current din da yake jikin base idan ka raba shi akan current din collector shi yake daidai da HFE na transistor ko mu ce HFE ko kuma zaka ji wata ran ana ta HFE duk abu ɗaya ne H da H duk suna ne na H ko ka ce H ko ka ce H to zaka ga karatu electronic ana ta HFE kar ka dauka wani abu ne H din ake nufi to har yanzu dai shine beta din beta F karan da yake shiga na gaba karan da yake wucewa wannan dukan muka zo practical ba mamaki wasu abubuwan za mu sake bayyana to anan kuma sai aka ce ma waya BF is the forward current gain shine forward current gain karan din da yake shiga jikin transistor
transistor kuma a rabanya shi ta can. In kaga IC is the collector current, ana nufin collector current IC din nan kenan. IB kuma is the base current, ana nufin base current. To in ka sirike wannan zaka iya cire wannan. To emitter current, the emitter current is the combination of collector and base current. It can be calculated using any of these equation. Idan kai amfani da wannan equation din zaka iya samun emitter current, current da yake jikin emitter wanda yake fita, ma'ana IE kenan. To shi kuma kamar hadi ne tsakanin current collector da yake, current da yake jikin collector da current da yake jikin base. Sai anan aka ce ga equation din IE equal to IC plus IB. Current din da yake jikin emitter shine current da yake jikin collector ka hada da current da yake jikin base, shi zai baka current da yake jikin emitter in ka hada biyu nan. To IE din fa har yanzu IE equal to IC over beta. Idan ka samu current da yake jikin collector sai ka raba shi akan beta, ba mamaki sai ka ce to me beta, an fada maka beta din anan, mun fada maka beta din anan HFE. Har yanzu kowanne kai amfani ma'ana zai cire ma abu ɗaya ne, kamar a calculation kowa ya sani za ce ma akwai method kaza akwai kaza, in ka dauki hanyar nan ma result din zai zama ɗaya, karshen abin ake so result din sai ya zama kaza, in ka dauki nan ma sai ka ga lissafin daban-daban daban amma result din zai zo ya zama ɗaya. To kowanne in kai amfani da shi karshe zai zo ya zama ɗaya. IE equal to IB open bracket 1 plus beta close bracket, shi ma zai baka wancan. Ka zo ka idan ka fasa bracket din nan zai zo ya baka, har yanzu zai baka IE din. To kowanne zaka yi amfani da shi anan wanda yafi masa sauki, wanda kafi zaka iya dauka. Masu calculation sun san abinda nake faɗan nan. Wanda bai iya calculation ba kamar ni to, to sai dai dama a lallaba. To collector current, the collector current for BJT is given by, shi kuma collector current din wani equation ne ake samun sa, me formulan sa? IC equal collector current equal to BF IB. Idan kaga irin wannan wato a matsayin da aka dace cigaba advance akwai times a nan wajen, duk lokacin da kaga an maka haka kamar an ce ma BF times IB, BF times IB, to sai aka ce ma BF times IB plus IC equal to BF times IB. IC equal to alpha IE, IC equal to IE minus IB. Kowanne misali wannan kaga na kasa ya fi sauki. In kana neman IC to yana daidai ka samu karan din IE sai ka cire karan din IB a ciki, to shine karan din IC. Kaga shine mafi sauki. Na biyu wannan, na uku wannan. To sai malam ya ce ma wire ICEO is the collector to emitter leakage current open base, lokacin da base din a bude yake, ma'ana ba a daura masa komai ba, ma'ana wuta baya shiga. To in kace aka ce ma ICEO yana nufin collector to emitter leakage current. Akwai wani current dan kadan ana kiransa leakage current, ba current ne na asali, asali current na asali din sai an kunna base ne yake fara tafiya, an dauko wuta an jona base. To koda ba sa wuta a jikin base ba, akwai leakage current, current dan kadan da yake fita an kasa irin multimeter misali, ko mu ce abin nan da muke so mu yi amfani da shi yanzu, Allah ya kaddara muka siya clamometer wanda yake iya auna su micro arm, to zai iya nuna ma wannan leakage current din, ko kuma irin kananan multimeter idan kasa zai iya nuna ma IC current na collector to E to emitter, current da yake jikin collector to emitter, wato a lokacin da base din abu da yake shine ake nufi ICEO, emitter a collector to emitter current a lokacin da open base, base din ba daura masa komai ba. To shi kuma wato shine ake nuna ma wannan, wannan kenan. Abu na gaba, alpha A alpha, wannan tambalin kenan, to beta wannan tambalin kenan, wannan ana kiransa alpha, wannan beta, conversation formula.
yadda zaka iya canza alfa zuwa beta ko kuma ka canza beta zuwa alfa. To the gain alpha and beta are intercombatible and they can be converted using wannan formula. Wato ana iya juya alpha ya zama beta, yana iya juya beta ya zama alpha, dukkan su zai yi. To in kana son alpha equal to beta over open bracket beta plus 1 close bracket sai baka beta. To idan kuma beta kuma equal to alpha a over open bracket 1 minus alpha close bracket sai baka beta. Wato daga wannan an baka wannan zaka iya juya shi ya zama wannan, in an baka wannan zaka iya juya shi ya zama wannan, ko me zaka iya wannan duka rabon masu menene wanda sun iya calculation. Wato akwai dan abin da dai kamar in ka tashi amfani da transistor zan koya maka lokacin da muka zo practical, koda baka iya wannan din ba. Collector to emitter voltage BCE, collector to emitter voltage shine BCE equal to BCB, shi yana daidai da voltage din da yake jikin collector da base plus BE, ba hada da voltage din da yake jikin base da emitter, shi zai baka voltage din da yake jikin collector zuwa emitter. Malam yace wire BCE is the collector to emitter voltage, collector to emitter voltage. BCB kuma fa the collector to base voltage, collector to base voltage. BVE kuma fa is the base to emitter voltage, base to emitter voltage. Ma'ana kafa uku nan ta ko ina voltage din da yake nan voltage a voltage kaza nan voltage kaza. Sai common collector configuration, current gain, girbanya current. The current gain sai kaga an sa maka A, an sa karamin I a kasa, a script din kasa, lower script. Idan kaga an sa A sai aka sa V karami, ana nufin voltage gain. In kaga an sa A sai aka ga aka sa I karami, ana nufin current gain. Of common collector BJT is given by the ratio of output current IE to input current IB. Ratio ne na input to output. To misali IE equal to IC plus IB, current gain ne equal to IE over IB, current da yake jikin base idan ka raba shi, current da yake jikin base a yake jikin emitter, idan kai divide by nasa a current da yake jikin base shi zai baka gain din, shi zai baka current gain. In ka dauki current da yake jikin emitter nawa ka samu, sai ka divide by current na base, current na base, to shi zai baka gain. Nan kuma fa zaka iya amfani da wannan open bracket IC plus IB close bracket over IB, shi ma zai iya baka. Sannan na uku zaka iya amfani da open bracket IC divide by IB close bracket plus 1, shi ma zai baka. Ko kuma in kai beta plus 1 shi ma zai baka, kowanne yana nufin current gain. To wannan abin da ya shafi menene BJT transistor. To wannan lissafe na kina kawo da yawa, saboda ni da kaina kamar yadda na faɗa muku ba ni da karfi a calculation. To karin zo in sa ku abin da mu da ku duka za mu sha wahala, ma'ana ko a makaranta za ka ga, ko a university, ko a irin polytechnic za ka ga wani malami zai zo ya fara calculation sai ya zo ya tsaya nan ya makale suna ta wannan, yara kuma irin wanda su ma sun yi wannan, wasu ma sai ka ga ana yi wa malami dariya a cewa waye ya tsaya kaza ya yi kaza, akwai wasu kalmomi da suke magana a tsakaninsu ɗalibai suna fahimta. To ka ɗauki gurgurdan abin da za iya. Yanzu ka tambaye ni akan wayannan zan iya nuna maka shi a jikin transistor, zan iya nuna maka shi a aikace, zan iya maka bayani. To amma an na kawo da yawa ko wanda kamar misali university su da yake basu da abin nan, basu da practical da yawa sai theory. To za a zo a yi tarkitar da kai da lissafin nan. Kuma lissafin nan gaskiya amfanin sa kadan ne a gare mu, lissafi ne na banza kawai, an yi maka an
yi maka an yi maka mutum an gama lissafin nan chat kuma in yazo misali akai exam akan wannan transition zai ce eh amma an ka zo ka aje transition a gaban sa ma bai san yadda zai rike ma ya ce nan ne emitter nan ne base nan collector ba in ka ce ya hada maka led guda daya yayi nuna maka aikin transistor a matsayin sa na switch ba zai iya ba idan ka ce ya auna maka transistor ba zai iya ba in ka ce ya hada maka ba zai iya ba to kaga wannan aikin banza ne kuma akwai yaudara to mu mun fi son abin aikace ni kullum na fi damuwa da bangaren practical dan haka zan zo nuna ma practical amma in ka je kwa irin su polytechnic ne zai taimaka lissafi zai ta tafiya akan lissafi karatun naka ma 70 cikin 100 akan wannan calculation din amma kuma kai ba abin da ka sani akan wannan transistor an shiga lab aka ce za a koya ma amma sai kaga an yi wani abu dan kadan wani ma ba zai tsaya ba kadan din ma ba zai tsaya koya zai ce ina ruwan mu kaza kaza shi dai a sa sunan shi kawai ya wuce to wannan kuma cutan kai ne kuskure ne gwara ka san abin aikace sama da menene abin da yasa India suka ci gaba Pakistan China da sauransu Russia duka su suna yin abu aikace mun kuma mun abu theory haka a karance to abu na gaba zamu shiga menene pill effect transistor menene pill effect transistor shine transistor da wato an dan ci gaba kenan an bar maganan BJT shi kuma yana iya daukan current da yawa sannan kuma yana karfafa yana girmama abin nan da yawa sabanin na sama to dan haka zamu zo mu dauke shi amma a darasi na gaba kenan zamu zo mu dauki pill effect transistor abbreviation nasa ana kiransa PET dan aka ce PET me yake nibe zaka ce stand for pill effect transistor kwa exam ne kai haka insha Allah ka ci abin da ake nema sai ka ce PET din nan acronym ne ko kuma stand for PF din pill F na biyu abin nan E kuma effect sannan T kuma transistor to zamu tsaya nan mai karatu kar ka manta abin da muka fada ko muke kara tunatarwa wannan tabarruki da muke so kai mana wannan channel din domin sayan wayannan abubuwan mun fadi haka ne saboda taimakon kai da kai zaka iya taimaka ga number mu na Diamond Bank 01070823300 Diamond Access a Idris Abubakar Muhammad ko kuma 80277898545 a ofe namu shi ma Idris Abubakar Muhammad ko ne Allah ya sauwaka muna jiran ku insha Allah nan da kafin mu gama takardar nan mu shiga na biyu ya zama koda kwaya biyu ne a cikin kayan da muka fada mun mallaka domin ba zai yi mai practical ba ko wannan practical din takardar nan koda na gama takardar nan gaskiya ba zai yi practical ba sai dai kawai in tsallake ko in wuce wannan na gaba saboda menene ba kayan aikin kuma kamar yadda na fada ba na so in ce late assume bari mu kaddara wannan shine kaza mu kaddara wannan ba zai shiga kan mutum ba ko kadan ne fara a nuna yanzu a yanayin karfin mu wayan da za ku ga nake amfani da shi duk da dai ba wani waya bane babba bana iya wannan da shi ta za ku ga yanzu idan na tashi dan editing da nake ma na daina saboda yanayin karfin wayan na bai da wannan to haka ta wajen camera amma dai muna yin abin da ya gurgudan abin da muka iya gurgudan abin da zamu iya fatakulla masatatun duk da dai ba abin fatakulla bane dai gurgudo la yukallifullahu nafsan illa wus'aha ko illa ma ataha to gurgudan yadda muka samu dama ya kamata mu bunƙasa mu kara to insha Allah muna jin tabarru'in ku dukkan wanda yaje ya kalli bidiyon nan in shi ma zai iya yi mana tabarru'i ko ba zai iya ba ya share ne ya aika a mamaki mu samu daman da insha Allah zamu mallaki wannan abin sai mun hadu a darasi na gaba wasu